cikin alkhairi. Muna cikin alkhairi a soyayya. Ban san daɗin soyayya ba idan ba ke ce ba, duk tasirin ƙaunar da wata za ta yi ba shi ne ba. Hanyar jirgin ƙasa mota ba zai taɓa tafiya ba. Ke ce ruhina a bar mini ke na yi jan kunne, dan soyayyar ki ta minne ta moga wani zane. Ba a gane ni domin kulawar da kike yi mini. Ni da kai jini ne da zuciya, rai da rai soyayyar mu ni da kai. Ni da ke jini ne da zuciya, rai da rai soyayyar mu ni da ke. Damunar August marka barka ruwa, misali ne adadin kaunar ka baya iya kirguwa. Kai da ke burin mu kaɗai ta rayuwa, albarkar aure ta gifta tsakani har mi karuwa. Duk wata ta kula ka zan yi mata mummunan horo, kishin da nake yi akan kai na ba wasu tsoro. Kaunar da nake maka ko na faɗe shi ba a sauraro. Ni da ke jini ne da zuciya, rai da rai soyayyar mu ni da ke. Ki kaɗai ce a bar tunani kanki na zama mara hankali. Nutsuwa ta ganin ki ne mai farin ido sanye da tozali. Mai zai sa na bar ki kaina da baki mai kyau da kyalkyali. Kin bani magani na sha ne kila da cokali. Martabar kamar ta bata ce bani da kamar ya kai, darajar ka daraja ta ce. Nasarar